شاتم بمنا سبسكرايب اللايتين دوكم اوكم تنني لذاق من سكدوسي شوية شوية مودا اهمكو على امر سنوة بايا وانا شريبا الصورم هنا في نانكاني باجي دادا قرامنا هي باشون قرقرون قرم ضد مرامن كام خودوان ابندا مكتبتك دازي علمان تركم وما انشالن تر ya fada kan tare da masu kallo da kuma sauraro to shi sa muke cewa idan ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan ta sha ta mun ku yi mana subscribing like da kuma comment saboda ta nan ne da zaran mun dora muku duk wasu shirye-shiryen mu za a yi muku alamar sanarwa ga iya wannan shiri ba har sauran fina-finan kanu duka su ga wadai mana subscribing like da kuma kwame saboda ta nan ne da zaran mun dora muku za a yi muku alamar sanarwa kuma muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin bibiyanmu da kushe da kuma kulawa da kuke mana da ƙara ba mu haɗin kai na jajircewa na jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci kuma na tabbatar da ba iya wannan shiri ba ma har sauran fina-finan kanin baki ɗaya za ku ga muna iya bacin gwargwadon ƙoƙarinmu duk don mu ga mun kawo muku dukkanin wani abin da mun tabbatar da ya kamata mu dora muku wanda zai ilmantar da ku kuma ya nishadantar ya faɗakantar ya ilmantar da masu kallo da kuma sauraro mun gode matuƙa ƙwarai da ƙara ba mu haɗin kai da kuke ƙwarai matuƙa na jajirce mana kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu shi yasa a kodayaushe muke ƙoƙari don mu ga mun kawo muku duk wata sanarwa da muka tabbatar za ta ilmantar da ku kuma ta nishadantar ta faɗakantar da masu kallo kuma sauraro mun gode.